Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka da fatan dai duk kowa ya sallar juma'a lafiya. Bidiyon mu ne yau insha Allah zan nuna maka yadda zaka sauke kowane irin istaci daga saman WhatsApp din mutum ko da WhatsApp ɗinka ba ta sauke statues. Amma da farko muna roƙon ku da ku danna mana subscribe domin ta haka ne zamu iya gane wanda suke tare da mu a koda yaushe. Wannan alama ita ce subscribe ko kuma za a ga sabon ner. Wannan za ka dafa a kanta kamar haka. Idan ka dafa ƙararrawa ta bayyana wannan kenan, sai ka dafa a kanta kamar haka, sai ka dafa ta ƙarshen sama. Sannan idan bidiyon ya burge ku sai ku zo ku danna mana nan kenan kamar haka. Gashi yanzu mun danna mana subscribe, mun danna mai ƙararrawar sanarwa. To insha Allah yanzu nuna muku da zaka ci gaba da sauke statue ɗinka. Yanzu za mu shiga kamar WhatsApp ɗinmu kamar haka. Yanzu wannan WhatsApp ɗina ne. To yanzu gashi kamar hakan ga ina shiga statue ɗin wannan. Yanzu haka babu yadda zani in samu damar da zan sauke wannan bidiyon. Yanzu haka ba ta da in sauke bidiyon. Amma dole sai ka kalli bidiyon tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Sai ka kalli ta daga farkon ta har ƙarshen ta kenan. Idan ta buɗe sannan sai ka zo nan wurin. Amma ya kamata a ce ka mallaki wannan BDMS ɗin. A ce akwai wani BDMS ɗin ga wayarka. Za mu shige shi kamar haka. Kuɗin jira network na yin slow. Idan BDMS ɗin ka buɗe za ka taɓa nan. Kana ganin nan wurin gashi inda ka rubuta WhatsApp ɗin nan. Sai ka taɓa kamar haka. Kana taɓa gashi ya buɗe ma statue ɗinka. To wannan statue ɗin da suke san sama wasu ɗana kuma din na kalle su. To yanzu wannan shine bidiyon da muka taɓa a can wurin saman statue su wannan. Sai ka dafa a kan shi. Yanzu gashi. To idan kana so ka sauke shi a wayarka sai ka taɓa nan wurin. Nan. Sai mu taɓa nan. Gashi ya ce mana yan registry da gallery. Yanzu ya sauka akan gallery din mu. To bari mu je mu duba mu gani. Bari mu je can kan gallery din namu mu gani. Bandera ne gashi ya sauko. Za ka sauke duk irin statue ɗin da kake so a saman WhatsApp ko da WhatsApp ɗinka ba ta sauke statue. Mun gode da kasancewa da YouTube channel ɗinmu.